kamar yadda na faɗa maka ba zan iya cewa ga abin da ya haɗa ni da matata ta farko, ga abin da ya haɗa ni da matata ta biyu, ga abin da ya haɗa ni da matata ta uku ba. Amma abin da nake so su sani cewa akan yi aure. Idan aka yi aure kai zamana cewa Allah yana haɗa mata mace da namiji. Amfanin da abin da ya sa Allah subhanahu wataala ya ce na halicci mata domin su kasance ni'ima a gare mu maza, don mu Allah ya halicce su. Abin da na sani shine Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wa kowane bawa abin da zai faru da shi daga farkon haihuwar shi har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma wannan kaddarar da Allah ya min ita ce tawa, saboda ni Allah na gani Allah ya bani komai da na roke shi, amma banda mace wanda nake zaman aure da su. Sannan kuma duk mutumin da